musamman da fatan ku lafiya. Ya yau kuma da fatan ku lafiya ko? To masha Allah. Yau bidiyon mu za mu ga muku fim mai suna Mugun Boss. Insha Allah wasu sauran ne. In kai ba kawai ka biyo mu har ƙarshen bidiyo ka ga yadda muke yi. Har kullum muna tallar da gwargwadon da mun bude in kana buƙatar sababbin fina-finai ba tare da bata lokaci ba za ka samu shi insha Allah ka biya farashin shi. Bari mu shiga cikin bidiyon mu. Yauwa in kai ba kawai nan za ka yi mana subscribe nan kuma ka yi mana like kamar hakan ka. Misali za ka taɓa sunan bidiyon kamar haka. Yauwa wannan shine ainihin link da za ka taɓa kamar haka. Insha Allah ƙara bata lokaci wajen kai ga Google Chrome. In kallo kake bukata za ka yi samu shi. Insha Allah in kallo kake bukata nan za ka taɓa kamar hakan ka. In kuma download kake bukata nan za ka taɓa kamar haka. Yauwa kaga nan shine za ka taɓa. Insha Allah za ka ga akan wayanka. Yauwa nan za mu tsaya sai Allah ya rami bidiyon mu nan gaba.